to ka kira ni ka yi shi kuma ka ce magana da nake son faɗa maka ne ta yi min nauyi sosai saboda ina so faɗa maka ne abin da halin da zuciya take ji wata magana ce wannan ta za ta yi ma nauyi ka ɗaya sam sai dai ka san kowace irin zuciya da irin jarabta da Allah yake mata. Allah ya jarabta ni da son kausa wanda ban taɓa tunanin zan daina ba. Lokacin guda ta fita daga raina amma kuskuren da zuciya ta guda ɗaya ne maimakon madadin ta daina soyayya ga baki ɗaya sai ta kamu da Safina birar abokina na mai hakan ya sa na shiga damuwa sosai da sosai shine nake tunanin shine nake neman shawara ka to ni na ne baka shawara don ba na so ya kasa ba a da don na fuskanci san da nake wa Safina